KURE ƙayyadaccen kafce ne da kamfanin Sultan Film Factory suka fassara. Fim ne da ya matuƙar shura a wannan lokaci wanda kowa yake buƙatar kallonsa. Labari ne akan wani jami'in hukumar RAW wanda yake da matuƙar hatsari wanda take ritsawa da shi a cikin wani kwamushe da wasu 'yan ƙungiyar ta'addanci da ake kira da ISIS da suka yi wajen kwamushe wani supermarket tare da buƙatar wasu abubuwa daga gwamnatin ƙasar India. Tun a yayin shigowar shi wannan supermarket, KURE ya fahimci cewa tabbas akwai matsala domin ya ga a gurin parking din motoci mai gadi yana kansa a ƙasa mana yana bacci, kuma lifta baya tafiya, sannan kuma network din wannan waje gaba ɗaya an katse shi. A daidai wannan lokacin KURE ya yi ƙoƙari ya amfani da wayarsa wadda take amfani da tauraron ɗan adam wajen sanar da hukumar leƙen asiri ta India cewa a wannan guri yana ƙarƙashin wasu 'yan ta'adda, mana dai akwai matsala a wannan supermarket. Nan da nan gari ya ɗauka, kafofin sadarwa sai ya ɗaba batutuwan wannan kwamushe suke a dandalin sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter da kuma Instagram da ma kafofin yada labarai baki ɗaya. Ana cikin wannan halin ne hukumar RAW ta fahimci cewa mutum na farko da ya kira hukumar sai sanar da su cewa akwai matsala, ashe ya kasance jami'i a gare su wanda suka dan samu matsala da shi, wato KURE, ɗaya daga cikin mafi hazaƙan jaruman su kuma mafi hatsari daga cikin jami'an hukumar tasu ta RAW. Ba wani ɓata lokaci, shugaban hukumar tasu ta RAW ya nemi alfarma a gurin KURE da ya kamata ya afka wannan atisaye domin shi ya cancanta wajen kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da suke neman tozarta ƙasar India a idon duniya ta hanyar buƙatar a sake musu shugabansu wanda yake a garkame a magarkamar ƙasar India. Da farko dai KURE ya ƙi amince da wannan buƙata tasu, daga ƙarshe dai ya afka cikin atisayen inda ya fara bin waɗannan 'yan ta'adda ɗaya bayan ɗaya yana gamawa da su. Daga ƙarshe dai jami'i KURE ya samu nasarar gamawa da waɗannan 'yan ta'adda, ya kubutar da mutane akalla sama da 300 da ta ratsa da su a cikin wannan supermarket. A haka muka zo ƙarshen wannan recap. Don samun recap na gaba kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai batutuwa dangane da sabbin fina-finan India Hausa. Mun gode.